kamar Yahudawa da suka bauta ɗan maraƙi. Asalin ɗan maraƙin ai ba ɗan maraƙi ne ma na gaskiya ba, kamar yadda ya tabbata. To za ka ƙerawa aka yi, kuma da me aka ƙera shi? Dukiya ce. To wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka duk mutumin da ma tunaninsa ya koma kan dukiya kaɗai ba tare da kulawa da tsari na yadda Allah yake son a nemi dukiyar a tara ta ko a kashe ta ba, za ka ga shi ma zai zama ya zama wa ushiri buɗin. Shi sa wasu ma daga cikin malaman tafsiri suke cewa wannan wa ushiri buɗin har an gani a fuskokinsu alamar kala na ruwan gwal ko kalar gwal, fuskarsu ta nuna cewar waɗannan mutanen tunaninsu kamar yadda zuciyarsu ta zuciya. To ka gani ce daga zuciya aka gutsuro zuciya aka yi zina. To wannan to kamar haka ne. So saboda haka wannan zai nuna mana ta'alluki da ita wannan maddar ta duniya yakan gurɓata mutum tunaninsa, yakan kuma gurɓata mutum tarbiyya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.